kankare matsaloli su warware zunubanmu a kankare kada account ya sankare ba ma buredi a gida ko mana wuka kawo fasa maganar cikin da ne ko kaga ba wani ya shayin zamu sha ba ma buredi madaran ma da kyar maka samu ko ba ka ba amma yana shigowa yanzu ce ya shayin ma sai ya samu da gari ko za saboda gara nan ni ba na son ya shigo ga san da sassafe sai ya ce zai shigo gidan mutane Allah mu kuma ga ulcer na tana shi yayi wanda muke da ulcer shi kuma ba zai gane haka ba shine ya Allah ka sa in naje shopping kada a gana a ƙara price Allah buɗa mu ma mu huta amin summa wurdi na kan da duma na dan Yusufin ruwa buta okay bara mu ku sadda Assalamu alaikum. Allah ya tsaya ba ta da kyau. Ba ta da kyau, shaka ji. Ba ta da kyau kuma? Expire ba mu, shaka ji. Ai. Madara muka so ba ta da dadi, shaka ba ta da kyau. Kuci mu ba mai kyau shi ka tuka. Amma ran da yare na mana. Kin ji ko? Ni ban ji komai ba. Shaki ji, ha ba. Ina jin. Kin ji ko? Kuma ba haka ne sai na ji kamar ta lalace. Shi ne, haba. Tafi ka aje ta Allah na an ji ba mu yar mai da ita. Allah ya mayar mai da ita. Wai nan shayi ba muka haɗa za mu sha ba. Ka ma kula da ita kawai. ba zai ba mu abincin madara Mayar mai da ita rani. Kai, Allah ya mayar da ita rani. Kan ne? Haba. Ba fa so muke ba mai breakfast ba. Ya ki ci ya hanya ne. Ai, ke da bari kawai ba. Breakfast muke son bi. kina jin daɗi Allah ya ci. Sanan ka yan gaba. Haba. Okay. Na zuwa. Ni dai bari na bar ku. Oke, kiran ki ake? Ana kira na. To normal ne. To shikenan. Ta ba ga wasu an ga. Gode mama ne. Diga da zi. Ha. Na ne. Su ma ba su bai ita mun ba ta mun zuwa mata ido. Ita ma sha ya ce. A ga da zi. A to kuma shi kenan mu ba ta dama. da cikin me yake ruwa Su wannan ba su da tausayi. Kawai shi kenan kawai gwangwani ɗaya ne ba da ce kowa da nasa. rabi shi ne muka shari muka bata Allah nan ba su da tausayi watan nan zai. ba ka raba gaban ciki na ne no To. Ya ne kin da ne na kamar kin ce kin Oke mata ki ne. Gaji. Ba wai mara kin san ne. Ai kin san ita wansa kin gane ta madara ba ruwanta da wai. Mai kyau da mara kyau. Indai kana wansa.